ku zauna a yanda kuke ku tsaya a yanda kuke amma da biyar da wasu na ɗaya diya ba ba shi mu je stand by mu je tunda tsohuwar kamar ta zauna na ga abu kamar ta azara yi idan da su kin na ku ta mutu ta bari roll action nan ne su kin na ku kenan inda ta gaba da bari lafiyar mu ya a dole sai da kayan sai mai gida